Hanifa ce ta shigo ɗakin mijinta, tana zuwa kawai ta fara taɓa hoton shi, kawai ta ga wani zobe, tana danna wannan zobe a take wannan ƙofa ta buɗe. Ta ga wasu mata a cikin wannan ɗaki fa, ta ji tsoro sosai, daga mai ciki sai wadda ta zauna fa gaba ɗaya sun ƙame. Hakan ya ba ta tsoro, ta fito da gudu domin ta fice daga gidan nan. Tana buɗe ƙofar nan kawai ba sai ta ga mijinta sun haɗu da shi ba, kawai ta rungume shi domin ba yadda ta iya, sai dai ta mai haka. Sai shi kuma dole jikinsa ya bashi, ta gani fa yake mata magana, kin gani kenan. Sai fara bata labarin iya abin da suka dinga faruwa akan yanda ya dinga kawo su, yake tambayar ta to in dai zaki iya yin wannan abun to za mu haɗa kai mu ci gaba da yi, in kuma ba za ki ba ni zan iya kashe ki ne. Sai ta ji tsoro sosai take gaya mai to ita ma kawai za ta iya, ta yadda za ta yi wannan tsafin da yake yi. Ai ko kawai shi kuma dan san da yake mata ne yasa ta kawai ya fara bata labarin yadda aka yi ya fara kawo matan nan. Wata sarauniya ce ita ma ya ganta ya so ta sosai, kawai ta fara son sa. Haka ya jawo ta, ya dinga jawo ta wannan gidan nasa, yana ɗaukar ta da hira, yana cinta da soyayya. Haka ya zo ya cinye ta da soyayya fa, ya kawo ta cikin wannan gidan nashi, kawai ta tsorata shi. Bayan sun shigo cikin wannan gidan ta rungume shi, yana zuwa ya kawo ta cikin wani waje, kawai ya sa kanta, yana sa kanta ya ɗaga wannan abun a take abin ya cire mata kai.